alkhairi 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 sokonan kai shauri kai shauri kai shauri kauce nan nagode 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 wa Allah sarkin nan da ya samu ke komai da sauki mai tafiyar da komai tabaraka khaliqina shine ke iya min cikin dukkan lamarina shine dogaro na yake daga ayyukana sanin haka ne ya sanya buzuran mai kiyana ko da mun yi sanki dole gani ya bar mu domin ko ba komai iyayenmu na san mu mai nema buri na sa samu ya Allah ya Allah ya Allah kare mu shaurin duk mai shauri kar da ka ba su dama kar da su samu hanyar da za su saka mu koma mai cuta kan sai ke wa zamba duk laifin da muke rabbi ya fe mun tuba alkhairi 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 saukonan kai shauri kai shauri kai shauri kauce nan wasu suna ta kallon kamar fa ba za mu kai ba sun mance da Allah shi ke mai da yaro babba bayan idan kun duba ba mun san za mu yi ba to yanzu gashi mun zo irin haka ya saba Allah ke da iko ba wani dan adam ba mu nasara mun tako sai godiya ga Rabba in an hawa sauko fushi ba namu ne ba in ka je ka dauko ba za ya zamo laifi ba mama na gode ga addu'ar da kike yi min yau ta yi rana ta daga daurajana har wasu na yabona su nemi ni fatan kairi gare su da matsayina alkairi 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 sokonan kai shauri kai shauri kai shauri kauce nan hanyar nasararar bi samu mu yau ganinta duk wata matsalar mu kai mana maganinta da mana rahamarka idan mu mace mu huta dan darajar fiyayye annabi abban binta dan gata fiyayye annabi abban binta alkhairi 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 sokonan kai shauri kai shauri kai shauri kauce nan nagode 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 wa Allah sarkin nan da ya samu ke komai da sauki